Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya ina wuni? Na gajiya. An tashi lafiya? Lafiya nan. Hajiya na ce da Allah akwai zan samu kwaɗan rama a nan. Rama? Wanda ya ji kuli. Hajiya akwai shawarma. Hajiya zan samu kosai mai zafi. Babu. Hajiya akwai kunin kanwa mai kyau. Babu. Hajiya zan samu kwaɗan yaɗiya mai kyau. Oh, kwaju ni, tuwa ne ina sayarwa ka da kwada yariya ka da kwada me ni ba tuwo ne ina sayarwa nan fawo. Oh, kwaju Ya ni. me zafi Allah baki hakuri ni da kina da in jari ne. Wannan. In jari ne babu sai in kai ki garin mu nan da kaso ya nake. Kada ka bani jari ina sayar da wanga duka. Oh, kwaju ni. Ba Hausa ba ki kana san na ya Hausa dole. Akuran mai. Salamu alaikum. Malam barka dai. Da Allah karnuka na ne nan suna nan gaba ɗaya wani kyanda ce ta kama su. To shine na ce bari in zo a haɗo min magunguna. Ka ga nan yayi kama da maganin da ake sayar maganin kare ko kan kyanda saboda kare na mutane ba ga dinki yake a nan gurin ba. Wani da renin wayo ne. A ranka ya daɗe. Kana da zaka jawo mutane ka nan shagon. Ne tele ka taba kan tele na sayar maganin kare. Salamu alaikum. Da Allah kuna sai da yakuwa da alayyahu da tattasai nake so zan kai za a dan min wani farfesu ne a gida nan an kawo min. Maka yakuwa da alayyahu baka ganin abin da ake cewa baka kai ake cewa ba nan Aka ga inda askirin da Allah na dan rana ta dan da ce ni inda zan samu askirin ka hado min da shi da Allah. amma kai dai ma ku ci ne ko baka ganin kayan yake cewa ka baka asirin nan kayan da yake cewa baka ganin kayan muke cewa ne na kayan sawa ne kayan muke sa ka cewa ka gani kage ko dole idan akwai askirin na dan rana ta dan da ke ni ta sako min da Allah ka hado. wake wani irin mawugaci ne kaga alamar kwando ko tasiri alamar tumatir ko alamar ganye nan gwaka cewa kayan miya haka kaga kwalban lemu nan guri da Allah malam wali da Allah malam da Allah shago kai mawugaci ne ba ga abin kyau kana kaga alamar lemu nan guri ne ko alamar kwando ba dai duka na zaka da Allah kawai ba da kikan ba dai wa kawai ka zo kana ga ka baka lemu nan kana ga abin da ke cewa Assalamu alaikum. Barka dai. Kana ji ba ranka ya daɗe aure na ne ya tashi da Allah akwai zanin gado fulo katifa komai dai nake so a haɗa min saboda iyali. Zanin gado kuke? In zan samu talabijin ma a haɗo min da ita da DVD. Ba wani abu muna da su kala kirar Belgium, kirar Switzerland, kirar Saudiya, kasan komai na Saudiya mai kyau ne. To dan wannan kwabashu da ake sa na mata da waye dai da dan siket da wasu abubuwan Irin sa high heel kenan. Duka ba wani abu ba abinda babu anan. Da high heel da short heel da medium heel duka. Ba wani ba mu da shi. To zan samu hoda da su jambaki da dan kunna da waye sarka duka anan. Sarka, gold, diamond, azurfa, tagulla, murjani, lu'ulu'u duka. Ba wanda ba masa faran shi. Shago ai shago ne yayi. Shago ai shago ne yayi. Baka san sirrin da ke cikin shagon ba. To ka gane abinda za ya bari zan je CBN abinda yace wannan zamu ma sauki yayi. Zamu wannan. Sai a daidaita mana. Ba wani zan je dai in wannan kawai. Ya kake wallahi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya kake. Kamar ya. In ba ya kasiya ba dan kwal uba nake. Qur'anin ubangiji sai kasiya. Me kace ne? Alladhi la ilaha illa huwa sai kasiya. Kai ƙarya kake. Wamba. Yaka. Kaga bari in gaya maka gaskiya to ni mahaukaci ne. Allah ta Ba ni da hankali ni ka ganni nan. haka Kai na a kunce ki. Kai yanzu na maka kama da mai hankali je ni ka ganni. Na ma kama da mai hankali. Kai magana da uga to ai mu banda abubuwan da ka sarrafo din nan ka lissafo banda su muna gyaran mahaukata kana da nufin notin kanka ya kwance Motin gaba ɗaya ya kwance. alhamdulillah kaga ka kara buɗa mana hanyar samun kuɗi muna seta noti muna da noti number 8 number 22 number 78 kai number 100 da san can ma muna da su Allah ku ya ku. Ni mahaukaci ne. kwanta mun da shi rike musu da kyau Wallahi malam mahaukaci ne.